kaga wannan kamar yadda ka faɗa babi ne wanda yake mai faɗi wanda ina ganin za mu zo mu kalle shi ta bangarorinsa na dabarun da za mu yi na kawo wa makarantunmu na alkur'ani. Na farko dai ƙur'ani nan ba za a daina shi kuma shine rayuwar duk wani musulmi, kuma rayuwar musulmi ba ta yadda za a yi ta zamanto rayuwa mai kyau idan aka raba ta da alkur'ani. Kuma makarantunmu na alkur'ani wanda aka sani dai tun na da su maimakon a ce an rushe su ko an rufe su, to ya kamata a ce a kawo musu salo. Akwai abubuwa da suka faru, akwai wata kungiya daga cikin kungiyoyin addini wanda suka je kasar, suka tafi a Cambodia, suka je Bangladesh, suka je a Pakistan, suka je wasu guri, sai suka yi kokari suka fito da wani tsari na karatun alkur'ani. Hadda alkur'ani ce za a yi amma tana tafi da karatun zamani, kuma da aka gwada an samu abin da ake so, wanda ina jin shi ya haifar da makarantun tahfizul qur'an a kasashen larabawa. Kaga yanzu zaka zo in ka zo Saudiya zaka ga akwai makarantar tahfizul primary, akwai tahfizul qur'an secondary, abinda abin da ake yawa duk zaka ga irin waɗannan abubuwa din. Hatta makarantun soro din nan zaka ga makarantar soro ce ta karatun alƙur'ani ko makarantar allo, amma ana iya karantar da faransanci, ana iya karantar da turanci, har da lissafi da yare ne da abin da. So mu sani ba, bari in Allah ya kai mu cikin shiri na gaba sai mu sake kallon wannan ta bangarorin yadda za mu shiga cikin dausayin alkur'ani sosai. Allah madaukakin sarki ya yi sakayya ga malamai musamman Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daura, Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, da ni kuma Muhammad Nazif Inuwa, da nake dan dada jan watan akalan wannan shiri. Allah madaukakin sarki ya hada mu a cikin ladan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. كم سمات روحنا إنه القرآن حيث المعجزات.